Labarin jirgin Amurka mai suna Flight 914 yana ɗaya daga cikin labarai masu ban mamaki da ɗaukar hankali, amma labarin gaba ɗayansa ƙarya ce ko kuma mu ce tatsuniya. Tatsuniyar ta ce jirgin ya tashi daga birnin New York a shekara ta 1955 ya ɓace ɓat a sararin samaniya, aka neme shi sama ko ƙasa ba a same shi ba, sannan kuma bai isa garin da ya nufa ba kuma bai koma birnin Amurka ba. Sai da ya shafa kimanin shekara 37 a ɓace ba tare da sanin inda yake ba, halin da yake ciki da kuma inda ya nufa ba. Bayan shafa shekara 37 sai ga jirgin ya dawo da mutanen cikinsa gaba ɗaya sun ziganye sun zama ƙwarangwal, wato sun mutu fa kenan, hada matukin jirgin. Sai dai kuma kamar yadda na faɗa, labarin almara ce ko kuma tatsuniya, domin kuwa babu bayanan jirgin a rubuce, babu rahoto daga ƙwararrun jaridu ko kuma babu wata takarda a hukumance wacce ta nuna faruwar al'amarin, sannan kuma babu wani bayani da ya tabbatar da an yi al'amarin. Asalin labarin ya fito ne daga wata jaridar tsegumi mai suna Weekly World News a shekarar 1980. Wannan jarida ta shahara wajen ƙirƙirar labarai masu tayar da hankali ko kuma masu bayar da mamaki, irin labaran da suka shafi baƙin halittu wato aliens, tafiyar lokaci ko kuma mu ce time travel da kuma sauran abubuwan ban al'ajabi. Wannan su ne abin da jaridar ta ƙware wurin ƙirƙira. Mutane da yawa sun rika yaɗa labarin a intanet kamar gaskiya, amma a zahiri tatsuniya ce ta zamani ko kuma mu ce urban legend kamar yadda ake kiran shi a turanci. Duk da haka labarin yana da daɗin saurare kuma yana ɗaukar hankali. Wannan yana ɗaya daga cikin labarai na almara ko kuma tatsuniya wanda ake kallo a matsayin gaske, amma ba gaskiya ba ne.